kare darajar sa mai girma. Ya rabbi ciki a samun da mai kyawun asali, da saman girma da mulki gyada ta zarce kudi, wato tsohon ma'aikinka wadda ka baiwa Ali. Sai da Zahra'u nisan da shi na rike a cikin raina da mafili. Baranai gaisuwar girmamawa kan na shiga, a gurin shugaba manyan gwaraza babu raga, da bikin su kwarai da zurfi cikinsa muke ta shiga. Shugaba ku bani sirrin yabo neman shi na zo ina ma na samu shiga. Assalamu alaikum yan uwana na dawo, don maudu'in magana a yau ce zan kawo. Bayani kan Ramadan nake so ku yi awo, so nake kowa ya gane gyadar kafin na wuce a ce ga ta babawo. Ramadana watan azumi, watan neman lada, wata ne wanda ya tattare duka al'ada. Al'ada da nufi na ku gane in na faɗa, yawan bauta ga Allahu dan neman yardarsa gare mu har samun lada. A cikinsa ake dace dukan aikin bayi, a cikinsa ake daga darajar dukkan bayi, sannan a cikinsa ilahu ce dukkanin sauyi. Wato canjin kaddara gare mu idan ya so sarki ga duk bayi. Ramadana watan ibada, watan karɓar tuba, watan rahama ga bayi gurin Allah rabba. A cikinsa ake afuwa mu tashi mu sa ɗan ba, ta yin bauta mu koma ga Allah ba wasa mu samu afuwa rabba. A cikinsa ake raba ɗaukaka har ma girma, a cikinsa ake raba arziki gun al'umma, sannan a cikinsa ake bonanzar alfarma. Wana sai mu dage mu sake shiri mu tafi rahama mu je nema. Rahama a cikin wannan watan aka sauke ta, tari hujja ga bayi na Allah ga mafuta. Sai mu nema da mu sake mu barta mu kyale ta, ba wasa babu barci cikin Ramadana kwarai isai dai kawai bauta. Watan azumi a cikin sakarmi alfasha, karmi cuta da ɗai ko komi aikin asha, neman falala da dace ake yi domin a sha. Da bikin ramar buwayi ina fata a rare mu ya zama duk mun sha. Da kana mara kyau kalmiyar da baki ya yi furci, zagi da ba'a mu kyale mu sau su mu barkunci, ko da yi ma aka yi ranka kar da ya yo daci. Allah bai san fada a cikin Ramadana kwarai balle munafurci. Qur'ani za mu dage yawaita karantawa, hankali mu mayar akai dan ya zama ɗebe kewa, mai da wannan mu baki mu dinga kiyayewa. Da alkhairi ko baka shiru malam a hadisi na yi karantawa. Mata da maza ɗan uwa gare mu na zo da tuni, bai manya da ma
taimakawa juna da tallafi, miskinai har marayu da ma marasa ƙarfi, ciyarwa inda hali mu dage ba laifi, a cikin ramadana duk mai ciyarwa in ji gwani domin hakan ya fi. Neman afuwa da tuba ga Allah kar mu sake, istighfari da hasbunallah za mu rike, ita kola haula tsari gare mu biya ta yake, sai bi azama dukannin fara hairi a cikin ramadana an sauke. A cikin sawatan aka sauke ma alƙur'ani, wahayin farko ga almusu da wasa yadil kauni, kundin shari'ar islamu shine ba rauni, littafin rabbuna wanda babu kure a cikinsa nake ta yin nuni. Ga kira zan yi ga 'yan kasuwar ma a yanzu ku ji, wani abuwa da sauki cikin ramadan kun ji, in kun yi haka rabbu ma fa daɗi ne zai ji, yana ƙaunar tausayawa bayin nasa ƙwarai a cikin faɗin sanadi. Zalunci tauye mudu guje musu kar da kai, a cikin ramadana Allah fushi da hakan zai yi, daidaita farashin ka ɗan uwa da ragin sakai, ba a gare ka domin ku Allah ne ya faɗa in kayi ba shayi. Da akwai falala guda wadda Allah ya yi ta ciki, zan bayani kan ta dangi idan kun bi ni ciki, wasu kwana goma ne wanda kowa ke ɗoki, goma ƙarshe falalar idan ka ji ta shiru kar da ka yi mamaki. Kafara Allahu ke yi cikin gomar farko, ita ko ta biyun rahama ga bayi za a sako, gomar ƙarshe 'yan ku zo ku ji sakamako. Ƙarshe falalar bayanin a yanzu nake sanyi tun da gashi na ɗauko. Lailatul qadari 'yan uwa a kansa nake duba,